أزلية مكانة في المرسلين عالية إنارته يسعى كالجلية فلا الوام يستولي ولا شك يدرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. تحسيسه فوق الخصوص مزية. muna cikin hamza ishiriniya ya ce mun kai inda yake ce takaddama ha zikirin madaddahar yuqra'u ambato ne wanda yake ana karantawa matukan zamani shi ya gabata bi ma'ana annabi an tun yabe shi kafin ma ya zo. To me yasa litakhasisihi don Allah ke bance shi maziyatun wata daraja fawqal khusus birbijin keɓantuwa bi mana an keɓance shi da wani darja wanda yake ya wuce kuma misali a ce an ba mutum wannan abu. Me yasa ismatun rabo azaliyatun tutur sanatu ilaiha ita ta jawo manzo Allah zuwa gare ta. Allah tun zana haka nan kama kaka ce ya aka iya samu haka a to rabo ne na Allah. Allah tun zana ne bayan da zamu yi. Makanatu aliyatun fil mursalin darajar manzo Allah madaukakiya ne cikin manzannai. Cikin manzannan ma manzo Allah shine uba shine uwa shine uba. Haskake manzo Allah hissan ido na gani abubuwa ne da ido na gani. Muna da wani abun da za a zauna a ce maka baka sani bane ai kai baka gani ne ai kai ba mu yi magana maka ne ba mu yi ma bayani ne a'a annabi ko mishi filin wuri ne yana na ido na gani annabi yayi kaza annabi yayi kaza ya kawo kaza yana na ido na gani wa aklan hankali ma yana baka kaman kai annabi ne jaliya filin wuri giya ana shan giya abubu mutum da surukin shi su ga muri guda suna rawa mutum ya sha giya yana boli gaban surukin shi annabi ya zo ce bai da kyau aklan jaliya hankali filin wuri ido ya gani sharrin giya annabi ya tare muna ka gane ko aure bida mata ba ta kima ba ta da daraja yaran mata ba su da daraja manzo Allah zai kawo innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya kuma kawo aya man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuyannahu ayatan tayyiba yabar aka san namiji da mace duka abu guda ne innamar rijal innaman nisa shaqa'iqur rijal ai mata rabin jikin namiji ne annabi yazo da aka san darajar da ana kyamar su idza bushira ahadun bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab yace ala sa'a ma yakumun da an ce mutum an haife mishi yariya na mace kunya an sa shi kunya yana tunanin ya za ya ce binne ta manzo Allah zai ce musu a'a ba haka bane manzo Allah kenan ya kawo gado ana raba mata tana da rabo kana da rabo ya gwada wanda je auri wani bai auren wani mutanen da mutum ya mutu ya bar mata babu mutum ya mutu ya bar matan shi ya rashi na auren duka shi dai kuma cika din da bai aure mai aure ba ta babu shi duka annabi ya zo gwada duka ba daidai bane kasan ta wa aqlan jaliya filin wuri kasan ga aikin annabi ka gani falal wahama yastawli zato kaga bai zuwa shi ya shiga muku kuma ya mamaye muku wala shakku ya dara'u babu shakkon da zai zo kuma ya bullo muku فكم فاسد على هادي وصالح وكم بدل والله ووداعي رسول الأسرار المنافق فادي أبان الهدى ya fi dubu ɓatacce a daha ya zama bihi albarkacin manzo Allah wa huwa salihu ya zama mutumin kirki ya fi dubu wani aikin banza ko mai aikin banza walla bihi ya juya ya bada baya wa huwa da'ihu yana wanda yake mugun aiki amma ƙarshe ya juya ya sake ya zama mutum na ƙwarai albarkacin manzo Allah rasulun li asra
لأسرار المنافق فائده rasulun manzo ne fadihun li asrar al munafiq wanda ke tona asirin munafiki. أبان الهدى Manzo Allah ya bayyana da shirya, والحق kaga gaskiya ya zama ablaju mafi yayewa wadihun filin wuri. Shi suna cewa falhaqqu ablaju نعم wal ba'ilu lajlaju. Falhaqqu ablaju wal ba'ilu lajlaju. Gaskiya filin wuri yake, ƙarya ne ke haka. Wasan alwara zuwan shi kiyaye darajar halitta. Fala aishu shi rayuwa zama hulwan muhanna'u daɗi wanda yake mai sauki. A sanar alwaran ga mutum kafi mutum karfi shi ka tuce shi ka zalunce shi ka taka shi ka karya shi. Annabi ya zo ya kawo adalci, ya kwace ma mutum yancin shi, ba zalunci ba a kwace mutum a taka haƙƙin shi. Kana tsoro wani ya fi ni, ya kwace abunka, ya kwace matarka, ya kwace yaronka, dabbobinka ce na wani filinka gona na wani, kuma ba abin da za ka yi. To zuwan manzo Allah annabi ya zo ya kawo wannan duka ya daidaita wannan shine hulwun muhanna, ya bar rayuwa ya daɗi abun kuma barkacewa. بنا Kubata salami ramza badara salihati wa shamsu wa in kana mawda Allah ya gine shika-shikan na musulunci tana bayyana tana guda biyar. Fa ashraka badar salihat shi ta haskakar da wata wanda yake na aikin kirki wa shamsuha da rananta. Wa iz kana ussuha kuda dai asalinta maudu'an alal birri an aji ta bisa kan nagarta. Jinnul ardi aljannun ƙasa a ɗa'atu sun bi shi ɗau'an jinnul arli wa insuha aljannun ƙasa da mutane su a ɗa'atu sun bi manzo Allah ɗau'an kan suna so. Wafuddila alfariqul mabadda'u bis sabak, jama'a wanda suke abun farawa aka fifita su da riganye, bi ma'ana waɗanda aka rige su shi su suka zama su ne gaba. Wannan an je lahira kenan, annabi shi ke karshe, amma shi ne can kuma ke ce laƙar a ta ahiran wawa fi menene awwalu. To maza Allah an zo za a lissafi ran tashin kiyama, shi za a fara mai lissafi farko sannan sauran al'umma. Fuddila alfariqul mabadda bis sabak, jama'an da aka fara su za a fifita a fi su a ba shi riganye, shi manzo Allah kenan. بالر والتقوى والفضائل إصابة إشفاق وغير ونائل سمت بقبول لك من غير كائل أقر الآيات sahabban manzon Allah mazuwa nagarta ne, wattaquwa da tsoron Allah, wa alu fala'il masu daraja kuma ne. To duka sahabbai kowanne za a baka falalai shi mala abun sha'awa ne, abun ji ne, kuma kana sha'awa kana ji kullum, ba mutumin manza cikin su. Jama'a ne masu tausayi, jama'a ne masu alhairi, wa na'ilin jama'a ne masu kyauta. Sun ɗaukaka saboda karɓan gaskiya mai khairi ƙa'ili daga wanda yake fiye mai faɗin gaskiya a ji shine manzo Allah. Wallahi sun tabbatar ga ayoyin da manzo Allah zo da shi, wada la'il da dalilolin da annabi ya kasu ce mun yadda wa hasatan sayyidi Abubakar as-Siddiq al-Akbar.
بحسب albarkacin su safiya dalakun shi ta saku wadare kuma wadda'u hanya mike ga tafiya kana tafiya mala kana tsoron robbery zuwa annabi a kai ko ina ka tafi komin dare amma da wai ka kankani kafin annabi yazo ka wai baka ka kama hanya kana tafiya ka gani cikin dare yanzu ga an taushe ka kwace ka amma albarkacin annabi أحب نبي هاشم محمد أحب النبي الهاشم محمد أحب النبي الهاشم محمد أجل الورى زكا وعسلا وماتلا وأجيبه يبه النفس ودولهم يدا أتاب له الرحمن نشأ ومولدا وما زال مما خالف الحق يبرأ أحب النبي الهاشمي annabin ga shi ya kawo haka bi hasbu dalkun wa fuddila bis sabqil fariqu asharaka badar salihati sahabban shi ulul birri ne wattaqwa wa ahlu fala'ili isabatu ishfaqin wa hayr wa na'ilin kuma samat bi qabulil haqqi min khairi qa'ilin kuma aqarrat li ayatin lahu wa dalailu kuma shine wanda yake makanatuhu aliyatun fil mursalin kuma shine wanda yake ismatun azaliyatun sanatuhu kuma shine wanda yake inaratuhu hissan wa akalan jaliyatun oho to inda haka ne uhibbun nabiyyal hashimiyya wanga annabi ba hashiman dan ce ina son shi muhammad me yasa ajallal wara shine mafi daukakan halitta kenan shi dai don abubuwan da ka karanta ga kade ba wani abu annabin da ke da irin shi shine mafi daukakan halitta zatan gangan jiki wa aslan da asali wa matida da mahaifan shi makka aka haife shi shi ne mafi daɗin su nafsan kara in za a kira wani sunan shi ne mafi daɗin ji walwalahun yada ya fi su kuma kyauta Allah ya daɗaɗar da komin shi nash'an kan farawan shi wa maulida da wurin haifuwan shi fama zala bai gushe ba ya bara'u yana kubuta mai man khalafa al-haqqa in dai ka saba ma gaskiya annabi kare shi ba ku bi hanya guda shi yasa kaga an ce tabbat yada abu lahab an tsine ma abu lahab amma ga salmanu al-farisi yana ce mishi salmanu minna ahlal bait salmanu cikin mu ne da yake yabi gaskiya amma abu lahab dangin shi ne amma tunda kibin gaskiya tabbat yada abu lahab wa tabba manzo Allah kira Allah ba mu albarka sallallahu alaihi wasallam Allah